Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a ina muku fatan kowa yana lafiya. To dalilin yin wannan bidiyo shine domin na nuna muku cewa yadda za ku samu datan Airtel unlimited, ma'ana wacce ba ta ƙarewa a kowace rana. Wannan abu ba wani abu bane mai wahala, kuma ba wani abu bane wanda zai ɓata lokaci. Amma kafin mu fara yanda za ka samu application ɗin tare da file ɗin da ake saita shi, idan ka duba ƙasan bidiyon nan a description za ku ga yanda ake. Zan ba da link wanda za ka yi downloading ɗin shi, wanda duka bai wuce 6 MB ba, haɗe da file ɗin shi da komai, wanda insha Allah in kai downloading zan nuna ma yanda za ka yi setup ɗin shi har kuma ka samu datan nan. Da farko sai ka shiga phone storage ɗinka, sai ka zo ka nemo folder download. So a cikin folder download ɗin nan za ka ga waɗannan file ɗin ƙwara biyu. Wannan application ɗin ne, wannan kuma na farkon application ɗin ne, na biyun nan kuma file ɗin application ne. So abinda za ka fara yi da farko shine, idan har ka je ka yi downloading wannan application ɗin a link ɗin da na bada, a nan za ka zo za ka gan su. So bayan ka buɗe shi ka yi installing, ni zai ce ba zai yi installing ba saboda already na riga na yi installing nashi. Ok, gashi ya buɗe. Abinda za ka fara yi sai ka fara kunna datan ka. So ina da layin Airtel, da ka kunna datan ka, idan datan ta buɗe sai ka shiga cikin application ɗin. Mu jira shi ya buɗe. Ga application ɗin ya buɗe. Idan ya buɗe kamar haka za ka gan shi. Abu na farko sai ka danna waɗannan abun guda uku na gefe. To idan ka danna zai kawo ka nan gurin. Nan za ka ga inda aka rubuta import, wannan da ka danna shi zai shigo da kai cikin wayarka. Idan ya shigo da kai sai ka duba cikin folder da kai downloading ɗin application ɗin da file ɗin, ma'ana cikin download folder. Da ka danna za ka ga file ɗin nan ya fito. Airtel kamar da yadda kuka gani, gashi nan ya fara tafiya. To a yanda kuka gani gashi nan sun bani lokaci awa 4.5, wanda zan ta cin datan nan, kuma zan ci ne ko da ta ƙare. Idan kana so su ƙara ma lokaci sai ka danna add time, gashi nan a gefe. Da ka danna shi get plus 1 hour, da ka danna za su ɗan nuna ma bidiyo na sakon 30, wanda in ka kalla bidiyo ɗin nan za su ƙara ma awa ɗaya a cikin lokutan da suka baka. So bidiyon zai ɗan tsaya ɗan ɗau lokaci, wanda da zaran ya gama za su nuna ma kawai ka kalla bidiyo ne. Kai ba sai ka kalla ba, kawai dai yana gamawa ka danna cancel, shikenan sun ƙara baka data. Sai ku danna alamar subscribe domin samun sabbin bidiyo da yanda ake samun Happy, data. calm, focused, more present. That's where Headspace gets you, in just a few minutes a day of meditation and mindfulness. So show your mind some love and get some Headspace. Try the app now. To gashi nan ya ce thank you for supporting us. Nan da ka yi cancel